lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace ana gafata malam na ce almajiri. Yace zan gaya ma abin da idane ni. Dan kashe wayan nan. Yana ɗauko hoton haka sai ya nuna mu. Yace malam me ka gani a jikin hoton nan? Yana duba hoton sai na ga yaro ne dan makaranta da kayan firamare a jikinsa. Ya ce malam kaga wannan yadda na ce na gan shi. Ya ce da Allah ka san wani gari ana ce mai jama'ari? Na ce na san jama'ari. Ya ce to mu fulani ne a bangaren jama'ari, mu mutanen karkara ne. Ya ce ban taba haihuwa ba sai wannan yaron, shi ne na farko shi ne na ƙarshe. Ba a zuwa da shi kasuwa saboda shi kaɗai nake da shi. Rannan tsautsayi ya sa aka tafi da yaron kasuwa. Yar uwan makwacin mu falatana ta tafi kai fura ta bar shi a gun damun furar. Kan a dawo aka nemi yaron aka rasa. Na kai kuɗi rediyon Jigawa aka yi cigiya ba a ga yaron ba. Allah gafata mala. Na kai kuɗi rediyon Kano aka baza malamai. Ya ce to malam daidai gwargwado ni almajiri ne dan ina da littattafai na addini, mun karanta littafin shi Usman dan Fodiyo. Ya ce malam ka san abin da nayi? Na ce a baba. Ya ce sai na ɗaura alwala sai na istihara. Na ce Allah ɗana in mutuwa ya Allah ka nuna mu, in a rijiya ya fada Allah ka nuna mun, idan gobara ce ta cinye shi Allah duk inda ɗana yake Allah ka nuna min inda yake. Ya ce wallahi malam ban yi baccin awa ɗaya ba sai ne mafarki duniya ta cika da haske. Sai aka nuna man barayi ne suka sace ɗana suka taho da shi Legas. To shine na taho nan Legas, abinda ya kawo ni Legas ɗin ya ce yaro barayi nake nema. Yau kwana 73 a Legas. Duk inda na kewaya na ce da Allah ina ne mazauna barayi, sai a dinga man dariya an ɗauke ni mahaukaci. Sai na kalli tsohon na ce to baba da kijo biri yayi kama da mutum. Mu da muke addu'a Allah ya raba mu da barayi kuma kai kake addu'a ku hadu. Ya ce to ainihin yaro a haka din nan a yanda ka ganni in dai na ga barayi to buri na ya cika. Zan taimake tsohon, ashe zan ga bala'in da ban taba ganewa. Duk wanda ka ji ina Allah ya kawo masifa bai taba ganin bala'i ba. Allah kawo masifa Allah ba a rikici baka taba kai. Lokacin da aka yi rikicin Jos zamanin Joshua Dari tun daga Mango sai da muka zo fada karshe a kafa, na jefar da batin na wallata za su bi ka saboda tafiya kawa. Zaman lafiya bai fi komai ba. Wa yake magana kayan karatu batir ina gani na ya saboda nauyi. A jeji maka yanka ka shiga gari ka ci ubanka. Kuma billahi ladhi in banda daraja addu'a na rantsi da girman Qur'ani in mun sha Allah tsini man albarka tun daga Mangu a fada karshe a kafa ina gaba da mutum 80 a wayana. Kuma duk inda muka je ƙauyen arna sai kaga sana Allah kiyaye musulmi Allah sa a sauka lafiya, mu ma ba wa masauna wani gun su ba mu doya wani gun su ba mu taliya. Da haka muka sai da shu a hanya a jeji da ɗan ruwa muna tafiya muna ci dan mutar da hanya. Kai akwai ƙauyen da muka je ma wani tsoho ne ita mu ya shekara ku shiga ta ƙauyen mu arna ne wanda su ba sa yawo, da sun gan ku za su ce yan gudun hijira ne za su. Da addu'a ta kai addu'a muna zuwa bakin titi sai ga mota dan gwati kai ya gama gyara fakin mun cika bude. Allah me ake da fitina? In fa bala'i ya kai bala'i daga nan ba za ka tambaye mota garin ku ba, kawai zuwa za ka yi ka hau mota duk inda ta yi da kai, in ka sauka ka tafi gida. In ka ji ana mota ni ba ta garin mun bace ba ka ga hau ba. Yawwa to ina zuwa tukunna malam dattijan nan sai ya kalle ni ya ce malam na sai almajiri ya ce duk inda na ga barayi buri na ya cika. Wallahi tallahi da na kalli tsohon kaga abin da na gaya masa duk yaro ya tsogana saboda daraja annabi. Inna lillahi. Sai na kalli tsohon na ce baba dattijan zan baka shawara daya, ni musulmi ne kuma mai wa'azi ne kuma na samu sadaka a Legas. Gobe in Allah ya kai mu gida zan tafi, na ce ka tashi zan biya ma kuɗin mota zuwa Kano, daga Kano zan biya ma kuɗin mota zuwa Jama'ari, ka je ka buɗe hannu ka roƙi Allah
ya mu canza ma mafi alheri. Na ce in Allah ya ga dama sai ya baka ɗan. Da ya kalle ne ya ce algafata malam, na ce almajiri. Ya ce to tun da na zo nan Legas ban samu wani mutum wanda ya gaya min magana da ta ji daɗi irin ka ba. Ya ce to malam ba komai, Allah kai mu gobe mu kwanta, Allah kai mu gobe sai mu tafi. Malam ashe zan gaba da ake malam, Allah ka raba mu da masifa. Wallahi da gari ya waye na je na gaya wa sabuwar zan, na ce to baba za mu tafi. Da muka zo wajen mota ga Lazirius, ga Foma Boss, ga irin motar nan da ake cewa Zafa, ga akwai Motors, ga Jefar. Na ce baba wace za mu hau? Ya ce yaro ko a kori kura ce mu hau, ana kai mu lafiya. Wallahi malam wata mota J5 jaka irin wannan an ajiye a gaba haka, ashe wani alhaji ne ya kama waje. Sai na ce baba zauna a gaba, yana zama a kusa da jakar. Mutumin yana wani dan ɗaki haka ina cin abinci, sai ya fito a guje, yana zuwa ya fusgo tsohon ya jefar da tsohon. Ya ce kaga dan iskan tsoho, ba nan je ka zo kana bara ba, ka ce ka barayi kake nema, za ka zo ka zauna, me ya kawo ka kusa da jaka? Sai na kalli alhaji na ce alhaji wannan fa dattijo ne, kuma da izo ya ce yana neman barayi, ai ba ku tambaye shi dalili ba, da shi za mu tafi. Ya ce malam dan uwanka ne dama ka san shi? Na ce a dan uwa ne na musulunci, kuma na tuntube shi na ji abin da ya kawo shi, saboda haka zan yi kokari ne ya koma arewa, saboda hadari ne wannan tsohon a Legas. Ko ba hadarin mota a fakin na mota a dauke shi a yi tsafi da shi, ba karamin aikinsa ba. Wallahi tallahi me kusun biyan za a Legas bai sai yawo ba. Kana da kusun bi ka yawo, ai kai kuma shi kenan taushen ka za a yi. Yaro ya tsuguna saboda annabi Muhammad, yaro ta fitalla. Da alhajin nan ya kalli tsohon ya ce to Allah ramma in dai da wannan tsinannen tsohon za a hau mota, ni ba zan hau ba. Malam bai yi babban magana ba. To ne kuma abin da ya burge ni, sai direban motar da ita mana ja in ja sai ya kewayo ya ce malam ya sunanka? Na ce sunana Alhaji Abubakar jikan Mala. Ya ce to tun ina yaro nake jin wa'azanka. Ya ce kuma Allah da kudurarsa, ya ce ni saurin girma nai. Ya ce amma a unguwa uku duk sanda kake wa'azi mana zuwa. Ya ce wallahi ba tsohon nan ka zo da shi ba, kowa kare ka kawo sai na kai shi Kano. Taimakon Allah bai zo ba. Wallahi malam da tsohon ya hau motar, aka hau motar za a tafi, alhajin nan iga sallah ce goshinta, in bai hau mota ba zai rasa mota. Wallahi malam sai ya hau gaban mota, tsohon yana tsakiya. Da muka taho kan hanya, inna lillahi, wallahi malam da tafiya tafiya tsakanin Lakwaja da Bakene. Allah ka raba mana masifa. Ka san kana so ka ga dan iskan kirki, to ka samu wanda ita ba zuwa Legas. Wa ai duk yan iskan nan da za ga mutum yana wani iskanci a gida, ko ka ji mutum na wallahi ai ranar hababu ranar ji irin yan iskan ƙaryan nan, to ka samu wanda ya je Legas. Ita Legas ko ba iya hawa motar ma ka zo ka zauna a kai ka hau ne. Kilomita 15,000 fa Lakwaja da Bakene. In kwata birnin Gwada za ka ba shine za ka samu kilomita 950, amma ta wannan hanyar Lakwaja Bakene ta Abuja sai ka ci kilomita 115. Wallahi malam daga can da muka taho sai da muka zo tsakar dare, tafiya tsakanin Lakwaja da Bakene. Wallahi tsakar dare sai na ji direban mota ya taka birki, mota ta yi ƙara, laina ta yi kauri. Me karewa Allah sai ya kare motar bata fada ba, sai ta tsaya cik, Allah ya dawo da ita. Wallahi malam da direban iwaigo ya kalle ni sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce Allah gafata malam, na ce almajiri. Ya ce to mun game da bala'i. Na ce malam wani irin bala'i? Ya ce malam, na ce na'am. Ya ce da Allah dan zuru kanka aran ma, naga kai ne baka bacci, sai na zuru kai na haka. Yawancin motar duk suna bacci, ina zuru kai na. Sai ya ce idan na kunna motar nan in ne full ka kalli kwalta. Wallahi da ya kama abin motar da full, ina leka gaban mota. Wallahi malam sai na ga mutane buki irin, ashe an fashi da makami ne.
masifa irin malam Allah raba mu da hau duk wanda kaji ina Allah ya kawo bala'i bai ga bala'i ba Allah ya ba mu zaman lafiya bala'i malam ai ba a so ma a ambaci bala'i wallahi malam yan fashi da makami ne bikin kiran da wasu mugayen bindigogi wata bindiga tun da uwarka ta haife ka a duniya baka taba ganin irin ta ba motar ya kashe ful din ya ce to malam ya kamata a yi man game da bala'i wani mutum shi baya bacci a gefe na ya ce to direba abin da ya kamata a yi mi kwana kawai mu juya da direban ya kalle shi ce malam kai bako ne ya ce ai barayen birnin gwara ake juyawa ba na hanyar Abuja ba in ta birnin gwari ka bada ka ga barayi to sai kai kwana ka koma baya ka tanda gari ka kwana gari ido na ganin ido ka taho amma duk wanda ibu na kwaje kenan in ka ga barayi ka juya to duk motar sunan ku ga sai sun yi mugun tare gaba sannan sa tare sai sun tare bayan sosai sannan sa tare gaba duk motar da ta juyo suka ganta ta juyo in ba kwanan ka ya kare ba alatsina direban ya ce to malam ya kamata a yi to da ke direban mai hankali ne kaga abin da yi inna lillahi sai ya kalle ni ya ce Allah gafarta malam na ce almajiri ya ce kaga mutanen motar nan suna bacci kuma ga barayin nan kuma mun yi ful sun gamu wannan tsayawar da muke kama muke bata lokaci ya ce abin da ya kamata ya aran ma duk masu baccin nan mu tashe su mu shaida masa cewa ga abin da yake ciki ga barayi su tashi wanda yake da addu'a yi a dan mana dan kokari mu karasa gaban barayi sai abin da Allah ya wallahi malam sai na ji ne kamar an ji kaburi da masifa ta masifa ta kashi na in ba haka ta dinga yi ba alaƙi ne mun albarka wallahi Allah ya raba mu da bala'i ciki na ta yake kuru yanda ka san gangi ake haka a gab gab Allah ya raba mu da bala'i wallahi malam tun muka tashi mutanen motar ni da kaina na taba kafa da tsohon nan a gaba na ce baba da tijo ta ita yi firgizin in mun tsike idansa na ce baba da tijo addu'a za a yi barayi ne sai ya ce alhamdulillah alhamdulillah Allah na gode wa Allah ya karba addu'a ta na ce a baba barayi ne fa ya ce uwa ka ban ce masu nake neman kwana nawa a Liga ina neman barayin motar kuma gaba ɗaya sai aka daina ta barayin aka koma kan ruwa alhajin nan ya ce dama na gaya maka arama wannan da ke ta baba su kaje nema dama ya ce kware ku yaro wanda ashe za mu ga ikon Allah duk yaro isu na saboda annabi Muhammadu inna lillahi musulmi wallahi malam kafin a jama da tsohon ya kalle mu sai ya firgita mu ka san abin da yi ka san abin da ima dan kashe wayan nan malam karka damu wallahi da ya kalle mu sai ya ce duk wanda Allah ya sa zai mutu ko yana gida zai mutu duk wanda Allah bai kwanansa zai kare ba ko hadari aka yi na jirgi sai ya fita to da tsohon ya faɗa haka sai na ɗanyi shuru na kalli tsohon ya yi kama da mai hankali sosai to da na kalli tsohon na ƙara kallonsa ƙarshe abin da ya ƙara mana magana ya ce idan kuna tsoro kada ɓarayin nan su karɓe muku kuɗin duk wanda ya san da kuɗi a gonsa ya kawo kuɗin zan aje masa wannan ya kalli wannan ya kalli wannan akwai wani mutumin kunkumi kudin barkono 470 ya zuba a shira mun tsohon mai sittin ya zuba 80 wani mutum yana da kudinsa 6,700 ya baya na ba da tsohon direban ma bai ga hasa ya ce ba ga kudin lodi wannan alhajin na gaba ya ce yadda in ba tsohon nan kudi na garan je gon barayin da abin da za a ashe za a ga ikon Allah da tsohon ya haɗa kudin shi ya ɗaure kudin wata bai rabiya ba ta bayar ba da ya ɗaure kudin a hirami irin jan hiraman nan mai gida na tsofaffi sai ya kalli direban ya ce yaro ta da kusa mu ƙarasa gaban barayi ta yi kusa na mutum wallahi malam sai ga ma a gaban yan fashi da makami Allah ka raba mu da hau duk wanda ka ji ina Allah ya kawo masifa bai taba ganin masifa ba malam kwanan nan fa aka kawo wani tun da kan mutane guda 9 kanu
biyu na mutane guda tara. Kwanan nan aka kama na wancan a makabarta, shi kuma kabari yake haƙewa. In ya tone kabari billahi allazi la ilaha illa huwa sai ya cire ido. Allah shari'a ba sai gaban Allah ba, ta kowace hanya sai an yi kuɗi. Muna tsayawa a gaban 'yan fashin, kaga yadda suka yi, inna lillahi. Babban 'yan fashin yana kan kilomita a zaune yana shan wiwi. Ya kalli mota ido da ashar, ya ce muna gani kun tsaya kuna mana ful kuna yin duk. Kun tsaya ne kun yi addu'a sannan kuka zo. Ya ce to in addu'a kuka yi ma kun gamu da ko addu'a ta ku ta ƙarya ce ma. Duk wanda ya san yana da kuɗi a motar nan ya sauko ƙasa da Hausa ƙarara. Na rantse da Allah wani mutum da ya kalli barayan algafa ta mala harbi ne suka yi mai mutu ce ba a kallon mu. Na rantse da girman Qur'ani tun da muka ga an harbi wannan ya faɗo cikin motar gawa maka san da gaske suke kawai kallon su yi haka tar gawa ta afka yi cikin mota billahi da zai kamar tun ba da yi mutu ce ba a kallon mu. Wani mutum ya sauko aka ce ina kudi ya ce ba kudi. Na rantse da Allah da suka kwantar da shi suka buga mai kusa a nan. Na rantse da Allah jinin da idin ga zuba a kan kwalta idan ba yadda ka sa an yanka rago ba Allah ya tsine min albarka. Suka auki wani da gindin bindiga itali abin na safar da gaske ne gadan gada na ga hau ya kai hau. Malam ne facar bi ne a hannuna in na ga izawa ka sai na koma ligilafi in kaji ana ta addu'a gurgu wallahi waje aka samu. In kada ana kwallo wallahu fatiha da salatul fati a kana ta wallahi waje aka samu. Kai da masifa ta yi masifa ni ba da ma na ci ba zo gala ba da ciki na yace wallahi sai wanda na dan ya flashin haka. Inna lillahi kai karshe Allah gafata mala. Wani mutum aka ce kai ina kudi ya ce suna gun tsohon wani tsoho ya ce ga ina wata bayarabiya ta sako aka ce ina kudi ta ce ture Allah ture annabi ture Muhammadu Rasulallah ta koma gefe billahi allazi la ilaha illa huwa suka kashe ta ta ba a zuwa nan babu. Ina jin wani da turanci yana cewa irin yarabawan nan masu wayo sai su lodo goro daga Shagamu su kawo Madiri su aika a siyo manja a kawo Galadima kuma su ce ba kudi. Wallahi da turanci haka ya gaya wa Bahaushe in ya muri. Wani mutum ya sako aka ce ina kudi ya ce suna gun tsohon nan direba ina kudi ya ce suna gun tsoho. Iya mu na kujerar gaba ko wallahi ta aka yi majere ba dinga yi kasa gwazo. In ban yi wa kasa gwazon ba Allah ne mun albarka wallahi muka yi mana haka. Wani ƙato ya yi huduna in ya ɗaga kai ga bakin bandaga sai ya kuma haka. Yan ka zama yana mutum ba zai abu ba wallahi bai ga bala'i ba. Ni fa kamar an ji karama yanda ka san jikakken bai. Babban balaye sai yi haka kanga duk yaro ya tsuguna saboda annabi Muhammadu da ya koma daga gefe sai ya duda asha ya ce wai wannan wani irin tsoho dan iskan tsoho duk ya karbe kudin mutanen mota a je a fito da shi. Tsohon yana gaba haka a zaune inna lillahi da shirami a gabansa aka ce baba sako. Tsohon yana sakowa ala gafata malai ita fa da kudin niki da yake hadda yan naira 20 na mutumin kunkuman na mai barkono kusan 400 cikin haka shin kudin ba yana zuwa sai ya ajiye jakar a gaban babban barayi. Babban barayi ya ce baba da tije ya aka yi duka karbe kudin jama'a ka tare a gunka. Ya ce yaro ba maganan kudi ake ba don Allah ku ne barayi. Inna lillahi to mu muna kaiwa kasa gwako kullum mu yana sama duk abin da muke muna ji mun zama kwadi muna ruwa idanun mu suna waje. Inna lillahi wallahi malam yace ku ne barayi.
salamu alaikum. Wallahi tallahi ala gafata malam da idan koma gefe ya ce yaro mu ne barayi ya ce to baba ya kama ya mu ne barayi da tsohon ya sa hannu a jiwo sai ya ɗauko wannan hoton yaron ya ce da Allah yaro ne ya bata alga mata malam kuma mun yi cigiya baya nan shi ne muka yi sahara Allah ya nuna mana cewa barayi sun sace shi yanzu yana lega kwana na 73 a lega ban ga barayi ba to shi ne muka biyo hanya kuma yaron can ya ce an ga barayi shi ne mai murna saboda haka da Allah ba ku ga yaro ba yan namin lashi babban barayin da ya ninge sai tsoro a shirye ce ba a mana wa kana mun barayin kudi ne in ba kudi mu kashe mutum me za mu da mutum gawa nawa in ɗanka kake nema sai ka tafi gun yan mafiya mu duk wanda ba kudi in mun kashe shi ma sai dai kura ta cinye ko mu cefar da shi kare ya ce ba ruwan mu da gawa wannan sai yan mafiya ka ɗauki kudi ka bamu ya ce ai bani da kudi wannan kudin jama'a ne ba za ka bamu ba ya ce yaro ka ga abin da zai sa in ba da kudin nan sai na ji matsi mai saka lambu kara baban nuhu ya baro ta ba wallahi wannan shi ne bai baro ta tsohon yana faɗa haka a zuciyata na ce ayya Allah ka jikan Allah ka jikan rai inna lillahi mala ashe za mu ga kudurar Allah babban bara ya ce baba ba mu kuɗi ba ya ce ba ni da kuɗi ba zan bayar ba babban barayin da ya koma gefe sai ya kalli wani mai daidai wani shi kuma kamar igala sai ya faɗa masa ya ce tun da na ji an ce faya na ce to Allah ya ji kan baba na rantse da Allah Allah ya raba mada bala'in bindiga wallahi kuda ta turnuki amma billahi lazu duk amination nan sai da ya kare akan tsohon amma da ya kuda talafa sai maka ga tsohon a tsagwanne yana haka billahi allazi la ilaha illa huwa in ba ka magarin su mun yanda ka san a daga kanwa idan ba haka idan zage amination nan ba Allah ya ne mu kai ba wai ta shinto kwado zalin zamu tsohon idan ya girgiza Allah ya ne mu kwado zalin zami na zuri da tsohon bai girgiza ba daga nan sai muke wasa a hankali a hankali inna lillahi wani barawa da ya koma gefe ya kara ya ce ke ko ke ne malami wani inyamuri ke ko ke ne malami wai ko shi ne malami na rantse da Allah da ya daga bakin bindiga ya harbi tsohon billahi lazi bindiga sai ta rabi ne amination nan yadda ka san fura mala akwai mazaje akwai maza inna lillahi wallahi tallahi algafata mala wani da yi kara ya ɗauki wata doguwar wuka da ikan tsohon da wakar billahi lazi ya haka zai sara wa tsohon wukar billahi lazi da wukar da hannun nasa in ba haka hannun ya yi ba Allah ka sa hannuna ya zama a haka hannun ya tsaya ga wuka a hannunsa da tsohon ya waiga sai ya ce kasa kama man shi da izinin Allah billahi lazi la ilaha illa huwa in ya kuma motsi a gwan kasar ba ta rike shi ba alazina babban barayin zai gudu kasa ta rike shi na rantse da Allah barayin guda hudu sai da kasa ta rike su da ragowar barayin ka san abin da tsohon ne sai ya ce duk mu taso muna kai wa kasa gwagu wallahi sai muka taso a guje muka yi bayan tsohon muna a ci ubansa ba inna lillahi wai mu ma mun ga tawul inna lillahi wallahi malam tsohon sai ya kalle ni ya ce yaro ku dinga neman shiri ya ce yanzu dubu waccan wuka kalli wukaccen yaro ya ce me yasa kuke tafiya ba shiri ya ce yanzu wancan wukan in sun gama da shashasha in sun gama da shashasha wanda yake yawo galau ya su kashe shi ya ce yaro da Allah karɓo wukaccen annan mutane da rashin imani suke karɓo wukaccen gani na ce baba wuka ce fa ya ce waka a kafa yake fa a kafa yake hannun kuma a haka yake ka karbo na sai baba dan da kai ne ka rike su ya ce yaro ka yarda da Allah na ce na yarda da Allah ka yadda annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne sai na yadda ya ce je ka ce bismillah ka karbo kare yana ta
annabi Muhammadu wasa ne, ina zuwa sai na ce bismillah kawo dan uba. Wai ni ma na zama jari, na ga tawaru. Wallahi malam ina ajiye wukar tsohon ka ga yadda yi inna lillahi da tsohon ya taya sai ya kasa barayin gida haka ya ce kuku nan ko mako nan ko mako nan ko mako nan sai ya tsaya a tsakiya haka ya ce kai azzalimai masu cutar mutane ku yi ta gudu. Sai na ga sun fita a guje rab ga kuɗi aka bi. Sai na kalli tsohon na ce baba da tijo ai sun gudu. Ya ce ba za su ƙara haɗuwa ba sai ranar kiyama. Ya ce yaro ai ka gansu suna ta gudu ko na ce ya ce ka ga wannan gudun da suke na ce na gani. Ya ce to ba za su ba inda za su tsaya da kura da damasa ta tafiya kenan da haka za su mutu a wofi aje. Na rantse da Allah muna rufe baki barayin nan suna kafe. Wallahi tallahi malam sai ga motar yan sanda, to da yake yan sandan da muka yi sa'a titi ba musulmi ne, shi kuma yana so dama musulmi su batun ba saboda abu da alga bata mala. Da muka tafi da tsohon muka gaya mai abin da tsohon ke shi kansa tsohon da ya ce kasa ta sake barayin aka buga masa ankwa. Na rantse da Allah bidiyo saboda daɗin da ya ji bahaushe ya yi rawar gani sai da isa aka kewaya da tsohon garin. Aka kewaya bidiyo da kasa ta yake musulmi dan arewa dan uwanmu musulmi ga abin da ya kama barayi hudu ya kori wasu aka dinga aka samu maroki. Wallahi malam da aka taru a police station manya suka taru tsohon fa da ya fara magana na rantse da Allah hannuna ina karkarwa DP wanda kansa yana zuwa gaban tsohon sai yi wa tsohon haka. Mataimakin DPO ya je gaban tsohon ne haka aka busa tashen Najeriya aka kame ne kai na da naga haka ina zuwa gaban tsohon sai ne haka ya ce uwa ka yaro uwa ya kana ina zuwa sai ne haka a gaban tsohon na tsuguna yana tsuguna ba tsohon ya kalle ni ya ce yaro to Allah ka yi amfanin ƙarya a duniya yanzu ƙarya bai rana ta yaro na ce to baba ni ne ma ƙarya ko ne ya ce kai ne man dan cinwa ya ce ka ce kai ne wa'azi ne na ce ni ne wa'azi ne ya ce amma ka ci mutuncin Qur'ani to ba wa'azi na ce wa'azi ya ce ka ci mutuncin Qur'ani yaro yanzu kana wa'azi da alqur'ani kana wa'azi kana tare da Qur'ani a ce ka dinga ya kasa gwado kuma ka dinga masa na ce to baba ai tsautsayi ne ba ya wuce rana wallahi tallahi billahi da biya a nan tsohon ya ce mu samu takarda mu samu itacen tafafiya in ba mu bismillah idan ba ita zan warware muku ba Allah ya tsini min albarka na ban sai da girman Qur'ani tsohon da ya ba mu bismillah kai na gwada ta tayi idan ana gobara in ka hada asirin yi bismillah da kalmar shahada jefa a wuta idan wutar bata mutu ba Allah ya tsini min albarka Allah kada ya sada ni da annabi a yanzu nan idan mutum ya ce ba daurin baki yi bismillah kai gashi nan yanda za a yi ku riki na ba ku sadaka DP ba sai da ya rubuta bismillah nan mataimakin sa ya rubuta ko ma duk ku rubuta idan ba tsohon na ibana ba Allah ya tsini min albarka na ce baba da tijo ni ne wa'azi ne almajiri in na yi wa'azi na faɗa wa jama'a ya ce idan ka sai da Allah ya tsini ma albarka ba a sai da bismillah ko ma duk wanda ya sayar zai haɗu da hau na ba ku ita a banza sha ta wuce sabu sabani karya makiya daurin bai kai a yanzu na ba haka za ka rubuta ta kullum ba ita ko da wasu kai kaɗai na ba wanda kai kaɗai ka tambaya ne ai hadda ku kuma jama'a da Allah don annabi Muhammadu da Allah ba masu cewa ba laya da zanen ma haka ina wa'adi wani ya shigo malam salame ne ku ba laya ka dogaro da Allah sai ne dariya na ce ba laya ya ce na ce wace kungiya kake ce malam ni a halin sunna ne ai ba laya ba wani goro na ce a da laya kai dai kawai ka ce dinanne ne kai amma da laya duk ɗan izalar da kaji ya ce ba laya don ubansa baya yawo lokacin da ake da kicin kwanata da masifa ta yi masifa da ƴan izala maka dangawa wa izawaka rubutun sha billahi ladi a kwatan ne aka rubuta izawaka ko ka sha ko ka ci ubanka
dan ya zala za ka da dogon jimu malam Sulaiman ya ustaz da Allah ba za ka damu ba ya zawaka iya wanda ya sha izawaka sai da ya hayi na rantse da girman Qur'an wuta aka hura a gada ya saka koro ka tsaya baka sha izawaka ba bala'i ka wuce ka kone duk wanda ya sha izawaka idan ya cuta Allah ya tsini min albarka wallahi wallahi waje ku dake bismillah nan da tsohon nan ya bamu tun na ba ku sadaka wallahi tallahi kafin gida ce wallahi tallahi lakanin karfe ne wallahi tallahi asirin tsari ne na salamu alaikum salamu alaikum ana so za a yi to na ba ku dan annabi ba ku shi wanda ya ce Allah saka shi na ba a malam kai ka ban charbin nan to ka rike bismillah na ba kai ba duk wanda ya rike na ba ku ita sadaka shashatau ce ba duhu sabani karya makiya daurin baki amma tsohon da ibamu bismillah nan ya ce duk wanda ya sayar zai haɗu da bala'i iya kuna nan na ba ku sadaka amma duk yaron da bai sa duwawansa a ƙasa ba kan ya je gida Allah ya sa ya manta salamu alaikum kuna ina kuke Allah musulmi ita san me na ce a samu ya da Allah tsohon nan ya ce idan aka samu itacen tumfafiya saboda yanzu kaga ana da wani haɓa kudi yake tafiya dan yanzu kaga in na san allura za ta huda ni in na fito yanzu Allah ya tsina wallahi ba zan fito ba aya a kai kake neman abinci ni yanzu dan abinci zan fito ne in sama za ta karɗage a shekara 10 ba a yi ruwa ba in na shiga fatara abinci Allah ya tsina kai kake ganin abinci ake nema jahili ka san wani banban da ya ganka ya wala ya neman abinci kake haka wani tsinan ne ya gaya min wai abinci kake nema abinci nake nema na ce billahi allazi la ilaha illa huwa na fa karfin abinci kai ubana ya mutu ya bin min gona guda ɗaya a Zaria iya goron waje kawai da ake kawo min duk shekara ya isa irike wallahi tallahi goron waje kawai wanda ake kawo min na gona dan kowace shekarar miliyan 3 aka taya gonan miliyan 3 ka san ku gonan miliyan 3 a jeji ai ba karama ba shi to ku je duk ku rike bismillah na ba ku sadaka ku ce Allah ya karba ba kai kake neman abinci jahili shi yasa Allah yake barin ku a haka kowa Allah ya ba mu abinci Allah tuwo Allah shi yasa kake ta samun na abinci ni ban taba roƙon abinci ba yayin sai Allah ba mu Allah mota Allah gida Allah shinkafa dan wata kamar buhu kaza komai nake so yana ga Allah ko mota ce yana ce Allah iri kaza kai ne baka yadda da Allah ba kullun a neman abinci zaka kare uban yancin giddiri yanda ka san daraja tuwo baka san daraja Allah ba duk wanda ya tsaya a gwannan salamu alaikum salamu alaikum mala abin da ya saka ji ina cewa in na san allura za ta huda na ba zan fito ba na rantse da Allah yanzu akwai wanda sulinsa yake ana sulu ba shasha to ba dagu ba karkiya ba yaddaga wuka za a daga idan na guri kana ina sa ya kunji a mai gatari warga da jami'in sallah sanda iya haka algafa ta malam wani igudu to a da mutum da ya sai kama kura ka tambaye baushi to a kudin zai tunkari kura sai an samu rawa kargo an shafa mata kitsan maciji to an yi da hudu da kurar dan kutumar uban ta tsayawa za ta yi kura kai ne kake cewa ba addu'a ai ba addu'a ba lakani da lakan yanzu idan kunama ta harbi mutum ai kaga yawon bakin tunkiya shine maganin baka taba ganin kunama ta harbi mutum ba an tafi neman magani fakan kuma ga tunkiya a daure ko yanzu kunama ta harbi mutum a buɗe bakin tunkiya a dangwali yawon a shafa inda kunama ta harbi idan dafin bai fada ba in kai sallah baka tsinan ba Allah ya sa mai tifa ita ka kanka kuma duk wanda tururuwa take damunsa a ɗebi ƙasar gidancin naka a zuba gidan tururuwa in ta ƙada fitowa rabon da kuda zai sha alakira kada Allah ya ba yanzu ba iska bace take kama matan ku ka ta gun mai rofani ko a tafi wajen wani tsinannen boka duk wanda
yake fama da cutar iska ko aljani ya buge shi ko mace tana tana ƙara, in dai magana ce ta iska to ku samu abu uku: ƙaiƙan gero, na sakin kuka, kashin mahauta. To maganin iska ce ko ta bala'i ce, duk wanda ijina ba ku a banza. Malam ka kallon da kyau, ko a hanya maka hada na fa karfinka a ɗan bushen da ka gani. Wallahi ni kuyan kura ne kashe ka alhaki, bari a zuciya kan ka ji baka so na sai ka ci kasuwa 10 kana asara saboda ɗabar rangwangwa. ni da nake da a'udhu billahi min iblis duniya wa a'udhu billahi min marid duniya inna a'dina kal kau laqad kau wata mat ani mutum kai kake rike baro ga abin da yafi baro bismillah wallahi tallahi bismillah ta fi baro na rantse da girman qur'ani izo satan ta fi ya mahiya wallahi ta fi ummu musi na ba ku ita sadaka ko farauta zaka je ka ajiye ummu musi ka ajiye algafata mala dan ka fakatu ka rike bismillah billahi allazi ko zaki ya taso wallahi in ya ganka ya turji sai dai ai turmin zinya da kai da zaki ga yanda za a yi mata wanda ya ce Allah saka shi nawa Allah saka duk wanda yake gode baba ku rike na ba ku dan annabi wallahi daurin baki ne a yanzu ka yi bismillah da kalmar shahada ka shafa daka nan a baki ce ne Allah ka daure man bakin wani da Allah ka je ku ido wanda ce ne wani da Allah jinginar da gonar ka kawo min 40,000 idan bai jinginar da gonar ba Allah ya tsine man albarka Allah kada ya nuna min annabi Muhammadu wallahi tallahi daurin baki ne duk wanda ya cuta shi da Allah ba ku ce Allah saka ba kuma da Allah a yanzu in kana so ka gwada lakana da Allah ba a cewa ba asiri kai ai ba wannan lakani da Allah duk wanda ya karyata lakanan ana a hura wuta tana shi kai da Allah ka je ko in an hura wuta tana shi ganga yi bismillah da kalmar shahada sai ka jefa lakanan idan wutar bata mutu ba Allah ka rura min wuta a jahannama din na ba ku je ku rubuta sadaka ga yanda ake na gode yaro salamu alaikum ina ta me nace a samu a shan yayi ne kuma da Allah idan kana bin wani kuɗi ya hana ka wani ma ya ce kai ai ya lahira kariya yake a nan zai baka yi bismillah da kalmar shahada shafa laga nan ka je mu ido hudu da kudin ka zaka kwana a yanzu nan idan za ka neman aiki yi bismillah da kalmar shahada shafa laga nan a baki shi ne duk wanda zai dauke ni aikin Allah ka daure min bakinsa ka je ku ido hudu a dauki mutum 100 a watsar da su idan ba su ya ware ka ya baka aiki ko a gidansa bane Allah ya tsine min albarka Allah kada ki nuna min annabi Muhammadu gashi nan ku dake ba ku ce alabiyawa shasha ta wuce ba duku sabani kariya makiya daurin baki wallahi tallahi asirin karfe wallahi tallahi lakanin karfe kai a yanzu ka hada lakanin ka dauki kasa ka hada da bismillah ka watsawa karfe idan bai babballe ba Allah ya tsine min kuma duk wanda ya ce ba asiri dan durin uwarsa in ka hada lakanin yi bismillah da kalmar shahada ka shafa a injin mashin idan mashin din ya kuma tashi Allah ya tsina a'udhu billahi akan uwarka dan bismillah ya bata yankan kura sai an hada da salamu alaikum amma di yaron da bai sa zuwa wasu a kasa ba kan yace gidan Allah ya sa iman itacen me na ce to ga yanda tsohon ya ce a haɗa yanda na haɗa nake amfani da shi haka za ku haɗa yanda tsohon ya faɗa daidai kuma billahi allazi la ilaha illa huwa har ka mutu kana cin moriyar lakanin har ka mutu ɗanka masu ya gada ba ku ce alabiya ba shashatau ne ba duhu sabani karya makiya daurin baki abu biyar shashatau ba duhu sabani karya makiya daurin baki wallahi tallahi daurin baki ne wallahi tallahi kuma sabani ne idan mutum ya shekara 10 ina neman ka da shaɗu idan ya ganka Allah ya tsine ma kuma iya bismillah sai wallahi tsohon ya bamu baba mai zan da bismillah
to ga yadda za a yi itacen me na ce a samu a shanya shi ne to da Allah idan an taba an ji ya bushe raka yau sai a samu reba wannan itacen tumfafiya sai a teƙa shi ya zama alƙalin itacen tumfafiya sai a teƙa shi ya zama alƙalin sai a samu tawada me ya rage zai to da Allah sai a ɗauko takarda a ɗora ta akan allo saboda rubutun ya yi kyau amma takardar da Allah ta ɗauko wannan tsayi abokina ku rike wani dan yanzu duk wannan wahalar da ake sha da an doka ga siyasa ko ne a sama a korin mura yan ka fado an taka ma kai yayi kokarin duniya ya je gaisuwa idan aka samu takardar tafi wannan tsayi sai a samu tawada alƙalaman tumfatiya da shi ake rubutu sai ku ɗora takardar akan allo saboda rubutun yemi sai ka dangwalo tawada da Allah idan aka dangwalo tawada akan takardar sai ku rubuta bismillahi sunan waye daga iya bismillahi in ka ƙara alifi dai a gaban hakuran lakanin ba zai ba iya bismillahi iyana ba sun ni ara alif lallan hakuri iyana ba sun ni ara alif lallan hakuri iyana bismillahi iyana kuma ba a wasali sai dogon badan sai a yi wa takardar haka ba ku ce alakarba ba me aka rubuta da Allah sai a dan sa a rana me zai yi zai bushe to in an taba an ji ya bushe da Allah a arzikin da Allah ya ma sai ka samu kamar 1,000 ko 2,000 abinda Allah iya sare ma sai ka tafi gidan liman jama'a da Allah duk gari ba liman wanda shi yake sallar gawa shi yake komai dai da waniya sai ka kai masa wannan takarda amma kada ka yi masa boye-boye sai ka ce Allah ramma da Allah wannan lakani nake so in hada na tsari saboda tafiye-tafiye malam da Allah wannan takarda ga dan abin sadaka so nake a yi mata sallar gawa ma'ana ita takarda a daura alwala a sallace ta sallar gawa ko da jama'a ko in ka iya sai kai da kanka kamar takarda ce wannan sai a daura alwala takardar misali kamar tana gaban ka sai kai niyya yanda ake sallar gawa Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar kabbara hudu idan aka yi mata sallar gawa aka yi sallama sai a karanta yasin yawa yasin tun daga farkon yasan har zuwa karshen ta wanda yake da talawa wanda ba shi da talawa idan ko takara wanda ba talawar ba ta da zai iya takarar ba ya kai ai masa sai ka karanta yasin kafa daya tun daga farko har karshe sai ai ba takarda haka an yi ne to lakanin ya haɗu asiri ya haɗu an rubuta bismillah an mata sallar gawa an karanta yasan an tofa to abin da rage za a yi wa asirin dan mai kaunar annabi ya leko bari ka ga abin da zai tashi dan wanda ya ce tsafi ne Allah ya tsine masa albarka ko kalla hannuna salamu alaikum ai ana kallo ku sai ai wata kanta haka la ilaha illallah muhammadu rasulullah salamu alaikum ai ana kallo ku salamu alaikum da Allah musulmi idan takarda ta haka ai ta danyi tsayi ko to ba laya za a yi ba idan takarda ta dan wannan tsayi in aka yi mata haka ta zama mai ta zama kambu ta zama daga ta zama daguni ko kafin ta zama kambun kuna ji ko ba kwa sai a samu bakin zare in ji tsohon sai a yi wa asirin haka an mai ne to baba da tijo idan aka nade da itacen me aka yi rubutun tumfadiya ko to sai a tafi gindin tumfadiya tana danya da Allah idan an karyo itacen tumfadiya me yake bugowa ruwa to wannan ruwan mai kamar nono baba da tijo sai ya dugo akan hannunka dis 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 sona idan ya dugo su uku sai kai haka a jikin asirin an yi ne
an shashafa ku da Allah jama'a idan addu'a gaskiya ce ai ana gwada ku saboda zuciyarka ta nutsu ba wai baka yi imani ba amma za ka gwada saboda ka samu nutsuwa in kana so ka gwada lakanin da Allah idan ka za ta yi sabuwar kyankyasa duk wanda ita ya dauki dan kaza sun fara wayo ya za ta yi ya kan ka rufe asirin yi bismillah da kalmar shahada ka dafa lakanin haka ko yana a jiho ka je ka ɗauki ɗan kaza sabuwar kyankyasa in ta ma faɗan Allah ya tsine min albarka Allah kada isa da ni da annabi idan baka gwada shi a nan ba in ka ga cinnaka a ƙasa yana yawo yi bismillah da kalmar shahada sai ka ɗora wa cinnaka idan ya kuma motsi a gun Allah ya tsine min albarka Allah kada isa da ni da annabi duk abin da nake a duniya wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa gaskiya ba ku ce Allah sakawa idan baka gwada shi a nan ba jama'a da Allah ba kwa jan ana daurin baki to ka ga yadda za ku tun bai kauna annabi ya leko malam da Allah zo mala zo warware man nan duk wanda ya ce tsafi ne Allah ya tsine masa malam bismillah ba ku ce Allah saka ba jama'a da Allah ba duku aikin sa rufe ku to in kana so ka gwada lakanin wajen daurin baki da Allah ka yau ba duku ce ne rufa ma da fata in ya rufa ma gwada lakanin a kansa ka san abin da za ka yi kan ka karɓi lakanin a zuciyarka ce ne ba dukun nan Allah ka ɗaure min bakinsa in ka karɓi asirin ya tafiyar ka in ya ci da kai ya ce ba na kuɗin rufin wanda ya mata zai magana kowa ya faɗa da aljihunsa idan baka gwada shi a nan ba jama'a da Allah idan aka hau mota da an yi gaba me za a tambaya ku dinga magana to kan ka hau motar yi bismillah da kalmar shahada sai ka goga yadda gar sai ne Allah direba motar da yaran motar nan da masu leda Allah ka daure min bakin su hau motar kai haka kuma duk wanda ya cika baki yi bismillah da kalmar shahada shafa lakanan shi ne Allah da bari ban bakin wani ka je ku ido ce ne da Allah malam gona ka da zaka noma bana jinginan da ya tare da 20,000 wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa ka je ka tara uwarsa ta mutu an dora ta a makara za a kai ta kabari in ya bi gawar tsohuwar ba a yi hidimar jinginar da gona ba Allah ya tsine min albarka ko ubansa ba a yi amma bari ka ga yadda abin yake salamu alaikum malam da Allah ka taba gani na malam sai yau Allah ba ku ba duk yaro isu gunna saboda darajar annabi Muhammadu a dade ana yi kowa ya taimaki wani ya dai taimake shi to bari ka ga yadda abin yake ba ku ce Allah ya saka saboda dan adam Allah ya dora masa mantuwa da kuma gaggawa yakwa inna lillahi musulmi da Allah haka na ce ayi wa asar malam haka na ce ayi masa malam wannan ya zo hannunka ya zo to suna na Alhaji Abubakar zaka ga ana ce man jikan mala ko kuyan kura kashe ka alhaki barin ka takaici ko baka sanna ba zaka ji azurka na musamman na rediyon jigawa na freedom zaka idan ka buga tumfafiya su uku a hannun hagu sai ka shafa a dashi amma ba da ka ga yadda na yawa na tun mai kauna annabi ya leko ba da ka ganawa to ai duk wanda ya ce ga alaka ne ce ne ina na yawa musulmi duk taron nan ne yawan nan malam ka duba wayewa kai idan na yan boko amma yanzu wawa wannan ake da su yanzu kwanan nan abu wanda na hada wa guda 80 kwambo da hakan lare ne wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa da wannan in akwai bambanci Allah ya tsine min iya abin da ya rage an gama komai a je a samu tamfafiya a karya sai a daga su uku a hannun hagu sai a shafa a yanzu nan da Allah ko wani abu za ka karba a gun wani kana zaton ka a baka ka ai ma disposha yi bismillah da kalmar shahada shafa je ka tambaye abin kai tsaye a yanzu ba wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa hu malam da Allah zo kuma in wurte kuma inda kake salamu alaikum malam kai ma ga guda daya ai ana neman tsari ko da Allah ba a sata a gida ba a sata a gona duk wanda ya sa malaka nan
in dai kafin gida zai karya riba kuma karya samun fasi ai ana son kai tukuna ko ka fita da ba a samun kwalba a nan na dai daga nan haka sai a sa shi a balba a daure bakin kwalba ko a haka abin da ko a rataye na rufe da ana balawo da ke gaba yanzu idan na faɗi na mutu a nan da ba a kula a sallaci